ake ciki ne wallahi wanga abu ka samu ibo shi da Allah yanzu me ake yi da wannan abu ai ka san next level an sauta ake yi ko nan wannan nake gani kawai daga gishiri ka ake burbuda this man to kai ka hin Buhari ha mulki ya kuke kai alimana yo mu da aka daga mu da ribe aka ce bo shi ka da haka na shi abin da ake yanzu da tiye shinkafa 1600 ka haɗa musu da 1500 kai shinkafa in musu na ga ma shege ya auki gare ta kun gudu guda gidan kun ku 30 kan da Allah sai kun samu subhanallahi don Allah za mu taya ku da addu'a Allah ya taimake ka san mu da yake Nijar muke tsakanin tun da na zo nan daga yanzu na daina zuwa garin da tun da dai na ga kun fara cin canwa kawai shanu sai na ga kun koma cin shinkafa yan musura an ci ga ma an ka zo nan waje muku da mu da tumakin mu da akin mu duk iri ɗaya gani ce kuma ran kana bako da a cewa gobe in ka ci wannan ku kam a yanda ji kana tashi garin ku da wannan wurin subhanallahi gaskiya ba arewaci dai daban ne tsakanin da Allah yanzu arewaci kwaranci ya koma this man Allah mu ce ina ni da wannan an ce mace ne in karasa ka kan tsira kana da surutu ai wallahi baby ai hira muka siya wallahi da kina tsaya malam wannan ba shi ba nan da gani yana gare da ka shine kika sai in kawo ki in kawo ta rungu kai wace ta ga mu wai wace subhanallahi